tunani, musamman in ya shiga halin soyayyar za. Abdul Tajuddin, wanda aka fi sani da Abdul D One, ni mawaki ne kuma makaɗi ne. Ni haifaffen garin Katsina ne, a Katsinan ma Funtuwa, a Funtuwan ma Dukke. Na yi primary school a Dukke primary school, na yi secondary school a Mai Ruwa dai da Kamawa. And then na fara harkar waka a garin Funtuwa, daga Funtuwa na je Zaria, daga Zaria na je Kaduna. To gaskiya yadda na fara waka da wuya, don na fara waka tun ina secondary school ne, ko in ce ma tun ina primary school. Na jagoranci wani Hausa club namu na makaranta, irin lokacin muna kiɗa da table na makaranta. Tun daga wani lokacin na fara waka, and then na fara shiga studio ina secondary school. So na yi wani wakan gidan ruwa haka, gidan tallan pure water. So shine kusan waka na farko gaskiya. Akwai wanda ya min hanyar shiga wannan sana'a. Mutum na farko zan iya cewa shine Hassan Crown. Hassan Crown makaɗi ne, a wajen shi na fara koyon aikin studio. And then akwai dai mutane da dama, amma gaskiya main mutum shine zan ce Umar M Sharif. Shine ya taimake ni, ya mai da ni kamar dan uwan shi. A gidan shi nake zaune, nake kwana, nake tashi. Kusan ma a hannun shi na gama iya koyon kiɗana da na fara yi tun a wancan lokacin zan ce. Gaskiya waƙoƙina suna da yawa. So wanda zan iya tunawa, na yi waƙoƙi gaskiya dai ba za su wuce 100 ba. Waƙar da mai sauraro sani na da ita ce Abin da Yake Raina, ta cikin fim ɗin Mansur, wanda FKD ta yi sa a 2017. A cikin wannan waƙar ta Abin da Yake Raina, gaskiya na fuskanci abubuwa da yawa, sakamakon ita ce waƙata ta farko da ta fara shiga wayoyin masu sauraro. Duk da dai sun daɗe da samun waƙoƙina, amma wasu ba su sanni ba sai dalilin wannan waƙar. So na fuskanci irin kiraye-kiraye ta ɓangarori daban-daban, wanda zan iya cewa gaskiya ban san adadinsu ba, da saƙonni mutane suna kira na. So lokacin ma dai wani layi na rufe gaskiya, saboda ni ban saba ba. Wanda nake koyi da shi dai a cikin mawaƙan arewa shine Umar M Sharif. Ko kafin ma in san shi, ina sauraron shi sosai, kuma ina kallon kamar zan taɓa rayuwa da shi, kuma sai Allah ya tabbatar da wannan rayuwar. Gaskiya na fi koyi da shi. Tsakanin waƙa da producing, na fara yin waƙa ne kafin in fara producing. So shaukin waƙa daban yake, shi ma haka shaukin producing daban yake. So gaskiya a cikinsu ba na tunanin zan iya ware wani in ce na zaɓi wani, ko ne ina jin daɗin shi. Ina da mata guda ɗaya, shekara mu 2 da aure, ba mu da yara, duk sun rasu. Muna dai fatan Allah ya kawo wasu rayuwa insha Allah. Idan ba na bakin aiki, ina zama gida in taya matata aiki, mata wanki, ko wanke mata kaya, ko in gyara mata kayan miya, ko in gyara mata shinkafa in za ta yi girki, ko kuma ina da yin abubuwa da yawa. Gyaran ɗaki ma ina yi, ina mopping da dai sauransu. Ni mijin Hajiya ne kafin ta ce ma an yi. Abin da ya faranta min rai, in yi waya da mamana a kowane lokaci. Gaskiya abin da ya fata min rai, in ga mutum baya mai da hankali akan abin da kuma yana son shi, amma yana wasa da shi. So wannan abin yana ɓata min rai. Kana so kuma kana son kai, kuma abin da ya fito da kai kenan, amma baka mai da hankali a kai. Wannan abin yana ɓata min rai. Na fi son in ci taliya yar Hausa wacce ake murzawa din nan, a ɗan sa mata daddawa da ɗan irin kashi-kashin nan da ake sawa, da ɗan wake. Ina so sosai. Abinda mutane ba su sani ba game da ni, mutane da dama suna kallon kamar in aka magana ba zan ansa ba da wuri, ko kuma wasu suna shakka su tankare ni su yi magana, kuma ba haka bane ba. Ina rayuwa ta daidai da matsayin da Allah ya aje ni,
ni daidai nake da kowa. Allah bai bambanta ni da kowa ba. So yanda za ka yi rayuwa ka shiga kasuwa kai sayayya, ni ma zan yi haka. Za ka iya buge ni ma in buge ka, namiji ne ni kamar kowa. Gaskiya sirrin zama mawaƙi a arewa yana da yawa sosai, amma abin da na sani dai shine in dai har kana son abu kuma kana son ka yi, to a farko Allah ake gayawa. Idan ka gaya wa Allah zai jagoranci lamuran gaba ɗaya, sannan da kuma dagewa akan shi abin da kake so ka yi, to sai ka zama ko menene. Ne gaskiya akwai abin da ya taɓa faruwa da ni a waƙar Karki Manta da Ni. Mun gyara waƙar kusan so 4 da ni da Alinu. So gyaran da aka yi na ƙarshe ma kusan dai shi na biyu da na ƙarshe duk shi yayi. Ni duk inda na kawo sai a ce bai yi ba. To ashe super hit ce waƙar, duk wannan wahalar da muke sha Allah zai share mana hawayen mu. Gyaran da aka yi na biyu da na ƙarshe duk shi yayi da kanshi. Ina zaune yana nuna min yanda zan yi. Ba na jin daɗi, ba na son in yi, amma ba yanda zan yi saboda a gaban shi nake. So haka dai aka samu aka gyara wannan waƙar, kuma Allah ya ɗaukaka ta. Wannan abun shine ban taɓa mantawa da shi ba. Na sha wahala sosai akan wannan waƙar, dan na kai aka dawo da ni, ƙarshe ma aka koma tare. In gina rayuwa ta da wasu abubuwa da dama kamar harkar ilimi, neman karatu ta wurare daban-daban, in ƙara faɗaɗa sana'ata ta zama ta ilimi sosai kuma ta zama ta faɗakarwa. Wannan shine fatan da nake wa rayuwata da duk wanda ya shafe ni gaba ɗaya insha Allah.